Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin ƙasar nan da su fifita walwalan 'yan Najeriya ta hanyar zuba jari a ƙauyuka da yankunan karkara ta hanyar bunƙasa wutar lantarki da ayyukan noma domin kawar da talauci. Kiran na zuwa ne bayan gabatar da wani shirin gwamnati na musamman akan bunƙasa tattalin arziki a matakin mazaɓu wanda aka yi wa laƙabi da Renew Hope World Development Program. Da ministan kasafi da tsare-tsare na ƙasa suka shirya a lokacin taron majalisar tattalin arziki. Gwamnatin jihar Katsina ta ce masu tsegunta wa 'yan bindiga bayanai ne ke haddasa kashi 80 a cikin 100 na hare-haren 'yan bindiga a faɗin jihar. Kwamishinan tsaro na al'amuran cikin gida na jihar Nasir Ma'azu shi ne bayyana haka wa manema labarai a lokacin da yake jawabi a jihar. Nasir Ma'azu ya ce masu kwarmata ma 'yan bindiga bayanai da ke kai musu abinci da sauran abubuwa ne wato ke ba su bayanai da suke bukata domin kaddamar da hare-hare a jihar. Babban hafsin sojin ƙasar nan General Olufemi Olukayode ya yi kira da a ƙara wa rundunarsa kuɗi domin tabbatar da ayyuka da walwalar rundunar. General Olukayode ya bayyana haka ne a lokacin ganawa da kwamitin majalisar dattawan ƙasar kan sojojin ƙasar a lokacin wata ziyara da tawagar kwamiti ta kai a shalkwatan sojoji na ƙasa da ƙasa da ke Abuja. Babban hafsin ya yaba wa ayyuka da kuma taimako da kwamitin majalisar dattawa ke bai wa rundunarsa. Sai dai ya sake jaddada cewa kuɗin da aka ware wa rundunar ba sa biyan dukkanin buƙatunsu kamar yadda rundunar ta wallafa a shafinta na sada zumunta. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wani matashi da ya ƙware wajen kwaikwayon muryoyi na wasu gwamnoni a Najeriya. 'Yan sandan na zargin matashin da amfani da muryoyi wajen damfarar mutane maƙudan kuɗaɗe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Mansur Hassan ne ya shaida wa manema labarai cewa dama rundunar 'yan sandan jihar ta jima tana neman matashin ruwa a jallo. Bayan kama shi an same shi da lambobin waya da dama ciki har da na manyan mutane na ƙasar nan, inji kakakin 'yan sandan. A ƙarshe za mu ji cewa fadar gwamnatin Amurka ta White House ta wallafa jerin sabbin haraje-haraje akan kayayyaki da ake shigar da su ƙasar wanda ta lafta wa kashi 70 wanda har yanzu ba a cimma yarjejeniyar kasuwanci da ita ba. Nan da kwanaki 7 ake sa ran sabbin matakan za su soma aiki amma akwai zaɓin tattaunawa. Wato kayayyaki daga ƙasashen Amurka ke cin gajiyar kasuwanci an sa musu haraji kashi 10 a cikin 100 ne.